Nambobi guda 10 wanda ya kamata duk wani ɗan Najeriya ya san da su. Assalamu alaikum wa rahmatullah. A wannan video zan nuna muku wasu codes guda 10 wanda ya kamata a ce duk wani ɗan Najeriya ya san da su saboda suna da matuƙar muhimmanci. Saboda haka ku tsaya ku kalli video nan tun daga farko har ƙarshe. Wala Allah kila ka san na farko da na biyu da na uku, ba lallai ka san na 10 ko na 9 ba. Saboda haka ku tsaya ku kalli video nan tun daga farko har ƙarshe. Waɗannan codes ɗin da zan faɗa muku za su taimaka muku sosai. Kada ku manta ku yi sharing video ɗin nan ga 'yan uwa domin su amfana. Sannan za ku iya bibiyan mu a shafukanmu na Facebook da YouTube da sauran TikTok domin samun sababbin videos da zarar mun ɗaura. Code na farko shine *123*7*4#. Idan ka danna wannan code ɗin zai taimaka maka wajen blocking layinka duk lokacin da aka sace maka waya ko kuma wayanka ya faɗi kafin ka yi welcome back. Za ka iya danna waɗannan code ɗin zai taimaka maka wajen a yi blocking layinka. Saboda haka in kuka danna shi bari mu shiga wayan mu danna shi ku gani. Bayan kun shiga kan wayan ku sai ku danna *123*7*4#. Zai fito maka da wannan, zai ce maka ka sa number ka a wannan format din. Kun ga gashi nan ya ba ku dama sai ka rubuta number ka. Kana rubuta number ka za a yi maka blocking din shi nan take. Da zaran an samu wayan to alhamdulillah, in ba a samu ba kuma sai ka samu ka je kai welcome back cikin sauki. Code na biyu shine *565*0#. Wannan code din zai baka dama wajen duba BVN ɗinka. Don misali kana son ka buɗe banki ko kana son ka buɗe wani abu, wato wani account ko wani abubuwa dai kana buƙatan BVN naka, so wannan code din ne zai taimaka maka. Bayan kun danna kanshi, misali yanzu ka danna *565*0#. Bayan ka danna sai za su ce maka ka sa full birthday ɗinka, wato ranar haihuwanka sai ka sa shi a wannan format ɗin, ka sa rana da wata da kuma shekara. Bayan ka sa rana da wata da shekara sai ka tura musu. Bayan ka tura musu za su tura maka da BVN naka. Saboda haka wannan shine code na biyu. Code na uku shine *#06#. Wato wannan code ɗin yana taimakawa mutum wajen wato idan aka sace wayanka ko kuma wayanka ya faɗi ana so a yi tracking wannan wayan naka, ka kai wa 'yan sanda ko ka kai wa masu tracking, za a tambaye ka ka ba su wannan IMEI number ɗinka. Number ne guda 15. IMEI ana nufin International Mobile Equipment Identity. Sannan ga wanda yake da kwalin waya, idan ya duba bayan kwalin wayan shi yawanci yana zuwa da wannan code. Code na 4 wanda zai taimaka maka shine *31#. Sau da yawa mutum yakan so ya kira wani ba tare da ya gane shi ya kira kai ne ka kira shi ba, kana so ba ka son a gane kai ne ka kira, so za ka so ka ɓoye number. Wannan code ɗin zai baka daman ka sa number ka a private, shine idan ka danna *31#. Code na 5 wanda zai taimaka muku shine #31#. Wannan code ɗin shi kuma na cire number ka ne a private. Idan ka sa number ka a private kana so ka cire sai ka danna wannan code ɗin. Kun ga zai sa maka hide outgoing caller ID service has been disabled. Shikenan yanzu number ka ya dawo normal yanda yake. Code na 6 shine *21*#. Wato wannan code ɗin zai taimaka maka wajen saka number ka a call forwarding. Sau da yawa wani ya dame ka, ana ta yawan kiranka da sauransu, kana son ka sa duk lokacin da wanne ya kira ka ya zama call forwarding, so za ka yi amfani da wannan code ɗin. Wato za ka sa *21* sai number da kake so ka yi ya dinga zama a call forwarding, sai ka sa hash a ƙarshe, zai baka daman saka number ka a call forwarding. Code na 7 shine idan kana so ka duba wato number wayanka, musamman MTN nake magana, idan kana so ka duba MTN layinka sai ka danna *663#. Bayan ka danna wannan za su fito maka da number ka na MTN. Wasu ba sa iya haddace number, Allah ya sa baka cikin su. Ina fatan kuna jin daɗin wannan video ɗin. Kada ku manta ku bar mana comment, ku yi comment da wani abu yanda za mu gane kuna jin daɗin wannan video ɗin. Mai tambaya zai yi mana dropping comment, insha Allah zan bashi amsa. Code na 8 shine #27#. Yanzu misali ka sa number wani a call forwarding, kana so ka cire sai ka yi amfani da wannan code ɗin #27#. Kana sawa number ka zai cire daga call forwarding. Shikenan cikin sauki. Code na 9 shine *62#. Wannan code ɗin aikin shi shine zai taimaka maka wajen ka gane
shin ana bibiyan ka ko ba a bibiyan ka. Saboda haka wannan code na da matukan amfani gare ku. Ku yi searching ku gani. Bari mu shiga wayan mu na nuna muku abin da nake nufi. Bayan ka danna *62# za ku ga ya fito muku da wannan abubuwan. Za ku ga ya sa call forwarding, when not reachable, voice not forwarded, data not forwarded, komai ya zama not forwarded. Idan wani abu ya zama forwarded to ana bibiyan ka kenan, sai ka yi sauri ka gyaggyara. To sai ka fara shirin guduwa, ka fara arcewa. Code na 10 na ƙarshe kenan shine *996#. Wannan code din zai taimaka maka wajen linkin number ka da national identity card ɗinka, wato NIN ɗinka, ko kuma kana son ka duba wani abu da ake kira VNIN, shi ma za ka iya amfani da wannan. Bari na nuna muku. Ku shiga kan wayanku, bayan kun shiga sai ku danna *996#. Kun gani zai baku dama ya ce ku yi linkin number ku da NIN. Kun gani na farko an ce submit NIN. Bayan ka danna 1 ɗin nan za ka iya submitting NIN ɗinka. Ga wasu abubuwa nan da yawa. Idan ma kana so ka yi viewing NIN number ɗinka ne, duk za ka iya amfani da wannan in ka sa number 4. So sai ku yi amfani da shi domin linkin number ku da NIN. Ina fatan kun ji daɗin wannan video ɗin. Kada ku manta ku yi sharing wannan video ɗin, sannan ku ba mu liking ga wannan video ɗin. Ga waɗanda suke son su koyi abubuwa abin da suka shafi video editing, graphic design, abubuwan skills dai wanda mutum zai dinga amfani da su yana samun kuɗin shi, yana ƙara building abubuwa daban-daban. So za ku iya ci gaba da bibiyan mu a shafukanmu na YouTube, duk muna koyar da abubuwa daban-daban. Duk wani tambaya da kake da shi zaka iya mun tambaya a comment section insha Allah. Idan ma video kake so a yi maka akan wani abun da baka gane ba, zaka iya mana bayani. In Allah ya da zan yi kokari na ga ina yi video idan ya dace a yi video kenan. Saboda haka kada ku manta ku yi sharing video din nan ga yan uwa. Idan a YouTube kuke kallon mu, ku yi subscribing ga channel din mu. Sai mun haɗu da ku a video na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.